Amurka da kungiyar EU ta kasashen Turai da ECOWAS ta bunƙasa tattalin arzikin kasashen Afirka ta yamma sun yi tur da abin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar, inda wasu dakaru masu tsaron fadar shugaban ƙasa suka tsare shugaba Muhammad Bazoum a wani yunkurin juyin mulki. Halin da ake ciki dai wannan al'amari ya sa al'ummar ƙasar fara gudanar da zanga-zanga, inda rahotanni suka ce masu goyon bayan Bazoum sun doshi fadar shugaban ƙasar, amma sojojin da suka yi garkuwa da shi suka tarwatsa su da harbin bindiga. A cikin kakkausar lafazi, babban sakataren Majalisar Dinkin Duniya Antonio Guterres ya ciki yunkurin juyin mulkin, wanda ya bayyana a matsayin zagon ƙasa ga gwamnatin dimokuraɗiyya da ma yunkurin sukurkuta zaman lafiyar ƙasar Nijar. Mr. Guterres ya yi kira ga dukkan masu hannu a wannan yunkurin juyin mulki su janye domin kare dokokin kundin tsarin mulki. To labaran dare kenan. Gwamnatin tarayya ta ce ta bankaɗo wasu ma'aikata kimanin 1,618 da aka ɗauka aiki da takardun bogi. Shugaban ma'aikatan tarayya Folashe da Yemi San da ta bayyana haka ga manema labarai ta ce gwamnatin ta bankaɗo ma'aikatan ne a tsarin biyan albashi na IPPIS. Ta kuma ce an gano wasu ma'aikatan 69,854 a wasu manyan ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya da ke shiyoyi 6 na kasar nan, ciki har da birnin tarayya Abuja. Ta kara da cewa bisa aikin da ake ci gaba da gudanarwa, an dakatar da wasu